Assalamu alaikum bako da sallama bai zama mugu ba da sallama na shigo filin taro sai ku yi min tarba mata da maza kunnen ku buɗewa ga wace da saraba labarin soyayya ta zan baku na san za ku yaba tabbatar kamar sauraro soyayya dai sa'a ce sai ka zamo zaki fasa taro cikin ta da kayo dace kwarai a cikin soyi na dace domin na samu gwanata mai kyawun sura a takaice a gare ta na zama ɗan gata tana zuwa sassafe gurin umma na domin su gaisawa tana taya ta da aiki har girki ita take ɗorawa ko makaranta tare muke tafiya don ba ma warewa in muka dawo mu zauna guri ɗaya bacci yake rabawa ko ɗaki na kafin in kwanta sai na kira yoyarta domin ko bacci baya ɗauka ta sai na jiyo muryarta hoto na ta walfefa na waya ta don tsabar kyawunta mai sona mai kyawun tarbiyya mata ta yi musu rata tsawon aure mun yi kullawa akan ba za mu rabe ba wani wato na so ba wani rauni har zuciya mun saba kwatan haduwar hanta da jini rabo maza mu iya yin zaman kaunar ma yi shawa inda mai kyan haiba hakan iyaye har sun sa rana auren mu za a yi duba cikin gidan mu je mu tarewa mu yo zaman soyayya